kun ga kamfan din da muka fara yanzu mun fara samu nasara kun san delu babban sharuwa ce delu da tana gani nan baiwa ne daga Allah ta san kuta gaskiya delu dare ne kan bayi shi ba ku gan samun mutane a majalisa ba. Mun gani samun daga maraya suke. Ikon Allah. Suna zuwa sun zo mana da labarin delu. Mutane na maraya masu aiki ma delu ga su sun zo. Sannu ku da zuwa. Sannunmu. Alhamdulillahi yaji ya gabatar da mu cikin sauki. Mu kuma za mu yi cikakken karin bayani. Kamar yadda ya gai tabbas daga maraya muke kuma Allah abin godiya mun bulunguna kororo sako da sauran wurare mun yi bayani kamar yadda ya kamata ga al'umma kuma sun fahimce mu sun kuma gane manufar delu manufa ce ta musamman ta kawo cikakken ci gaba cikin al'umma kuma ina so dan da hankalinmu da cewa wannan canji da muke ta gani cikin al'umma to ya kamata canjin nan ya tabbata canji na gaskiya kai ya tsaya canjin baka gaskiya ne wannan shine cikakken kudirin da muke so ku ba ku cikakken goyon baya mu samu ban tambaye ku ba kuna da labarin babban taron nan da za a yi birni kwanakan nan masu zuwa ina da muna da labari da abokina komi dare da ranar in akwai shi ka buga min waya da ni za a muna tare da delu garkuwar talakawa garkuwar talakawa ta gode kira na ƙarshe da nake so muku kira na ƙarshe al'ummar wannan birni ina da buƙatar ranar da aka ci yau ranar zaɓe duk wanda ya san cewa ya aji yana da ko kuma ya san wani wanda ya kai mizanin da ya kamata a ce ya hito hilin zaɓe ya yi zaɓe to ya ɗauko shi ya hito a je wurin zaɓe a yi zaɓe kamar yadda ya kamata kwanmu da kwarkwatan mu je mu zaɓi dele kamar yadda ya kamata wannan shine sannan kamar yadda na gaya muku ranar taro rana ce ta musamman da za a haɗa al'umma akwai wata 'yan matashiya amina 'yan mawaƙiyar nan ta ishi ta suka kama delu wata sihohiyar waka ba san ko kun kakka ma kare magana ka ni na da shi yanzu haka yin ka buga mini waya waka yake hito kai garin nan kawai ta delu ba ku saurare shi ba garin nan kawai muna waka bana bari mu samu ku kushi bari abu da kunne da kyau kushi abu da bayan da take insha Allah ai ne ta yi nisa in muna da shi abin da ya sa na ce ka zo so ni kai mu duba matakai da za mu dauka to ina sauraron ka don parti dinmu waso so ya ci nasara ga wannan zabe gaskiya ne ke so tunda ka san wanga karo muna da gwagwarmaya mai yawa kuma mai girma tunda tare da mutuniyar banzattan delu za mu yi kuma ka san wa tana da mutane baya gare ta yo malam gwanda in tana da mutane ai wannan laiwa ne mana in tana da jama ce mu ne ba mu aiki ba ai mutanen mu bai yi aiki abin da yanda ya kamata masu garuruwa suna gani sun sa ido suna kallo ha kesu harɗo shine ya bata su wani harɗo ya goyi bayan ba harɗo ba ce binta tare da ya iskan nan da su ce yawo ko ina cikin tasha yan majalisa ko mana yau masu garuruwa kuma in ka rabe su sai ce demokuraɗiyya ce in ka matsa musu kuma sai ce a hana su siyasa sai su yi inda daga sama zance ya fito ba a ba su motoci ba an ba su yo
ka dauci mota kace bakka siyasa. wallahi kana siyasa. Ha ba mutane. Ai Hausa suka ce dole ko cikin ido tana da wuri. Iza su yi. To an kare abinci ko? To abin da nake so in gaya muku ku masu gari, kusan nan da lokaci kaɗan za mu fuskanci zaben shugaban ƙasa, kuma kun san mutuminmu yana takara. To abin da muke so zancen wai mu haɗu bai mata so ba. Abin da muke so yanzu ya zamanto zaɓe mun lashe shi tun zagaye na farko ba sai an shi. Kuma yanzu ku ne shugabannin jama'a, a matsayinku na masu garura, ku ne shugabannin wa'anda za su yi zaɓe. To muna son ku jayo hankalinsu ranar zaɓe ka a jefa ma kowa in ba ɗan takararmu ba. Ta yiwu to ga kuɗinku ku dakata da sharaɗi. Allah ga wata mala ku dole tijo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kuɗi wanga naku ne na ku sa mutane su je mu ƙuri'a mu ci zaɓe tun zagaye na farko, amma wannan dai kun san shi mai shi ha ba haƙuri ba ne gare shi, jinkiri ne gare shi. الحق kuma wanda ya yarda da shi bayya ƙarya, لا شك فيه wanda ya yarda da shi bayya munahuci, لا شك فيه wanda ya yarda da shi ba. To masu garira ga haƙo ga gora. Ke, ina kika je shekaran jiya da daddare? Shekaran jiya? Ran Laraba? Ah, kin ma sani kuma kike wani kama baki sani ba? Kai tsa, yawan ka gani sai mi. Kai tsa ka jifa, kai ba mijina bane. Kuma ka san da wannan ba zai taba faruwa ba tsakanin na da kai. Shi ta da Allah, tana mai da kanta kama wata ba mai laifi, kama ita ba mai laifi ba. Bari in gaya miki, wallahi ki hankali da ɗa namiji. Yawan ba haka ba fa. Watan wata rana zaki zamantowa ke ce wadda zaki durkusa a gaban shi kina roƙon shi ya arme ki. Ai wannan tana iya faruwa da kowane namiji amma ba da kai ba biri. Ah, kenan duk soyayya nan da muke yi ta banza ce. Muke yi, kake yi dai. Ai dama ba taɓa nuna maka wani ina son ka ba. Ke? Kai, ku bari. Ni na faɗa haka. Ke, ni, ha? Haba. Ni na faɗa haka. Allah wadare da rana da na haɗu da ke. Ni ma Allah wadda da rana da na saka. Ke, liƙe min bakin ki. Bar haka nan ke jiya. Mai gida, mai gida, mai gida. Lahiya yawan kuwace mai gida. Ni ke faruwa nan? Diba mai gida, ka ɗauki matsayinka, ka ɗauki sanda ta matsayinka na zaman ka na dacci da cikin gidanka. Ni ke faruwa? Fada tsakankanin su. Ni, kai, Mina ba a yi ta saboda kai ba. Don saboda ina maraye babana ya mutu shine za a ce Mina ba a yi ta don saboda ni ba. Uban waye ce babanka ya mutu ko kai maraye na duk garin ga. Ni na ƙaunarka ce, kuma ni babanka ne. In ka ka tambayi uwarka. Waton waɗannan sabin abubuwa ne da aka ɗauko ana son a raba ni da ke Mina. Kuma yau Mina in kika duba duniya ta canza, babu irin halin da mutanen duniya ba su iya kaɗa masoya don saboda a nisantar da su daga juna.
mina ki tunani rayuwar da mun kai da ke, ki tunani amana da ƙauna da yarda da muka ba juna. Yau duka ya zo ya zamanto kamar banza, gashi ana ta bibiyan mu, ana son araba mu. Yau ni na zamanto wanda Baba gaskiya ne yake ga maka. Ni ƙawarka ce. Ka tambaye min maka